baba. Baba. Na baba. Baba. To ya kan aike ka. Baba ana zan zirbi kenan. Wallahi na baba. Baba ana zan zirbi kenan. Wallahi na baba. Wato ka san azumi ya ƙaraso. Wannan aka yi. Ina so in aike ka shagon can. Amma da Allah na baba ina so in ja kunnen ka. Na san ka da sirri. Ba sa ai ba wallahi ba sa ba. To na baba kuɗaɗe ne ga su nan kayan abinci saboda azumi. A je a siyo da Allah kayan abinci. Wancan shagon ko? Shagon wancan gajeren mutumin nan. Ta baba. To da Allah da Annabi a kula da su fa. Ina son Zai shi kai da takardar kudin da ko? kudin da takardar sai hada ma komai da komai. Ta baba. Da ko? Kai. Ta baba. Ai ni ba zan ma biya ta gidan sarki ba akai ya raka ni. To yau. Shi ma ba sare da shi kamar ni. Allah ya ma albarka yaro. Abun Na baba. Ina kwana. Ya gida. Ya gida. Baba ne aiko. Ya baba. Wallahi ba shi aiko ni ma yanzu. Me yace maka? Takarda ba a sun makaranta ake rika wasa ne kiɗa wai da karatun ba. Allah wai da karatun ba. Allah ya inda karatun ba. Shinkafa, taliya, Shinkafa da azumi. Shinkafa. makaroni. A ce mutum mai lankwasa kada. Ina kuɗin? Da haka na baba. Ni wallahi ban san inda na sa kuɗin da na sa kuɗin wallahi. Gaba ya wuce. Gaba ya They on my own, you they holla and gassy, your mom's writing checks. Shi ne ba shedi. My clip said beat this and I ain't wanna see. Allah